To jama'a babba abin burgewa yanzu an darajanta kuma an kimanta wani bakar fata a Turai. Ko yanzu an hukunta wani farar fata wanda ya ci mutunci ya tozarta wani bakar fata a Turai. Cikin launukan fata bakar fata shine fata wanda an kafi yawan cin zarafi a duk faɗin duniya gabaki ɗaya. Da irin gudunmuwa da sadaukarwa da bakar fata suke ci gaba da yi wa duniya. Hakan bai sanya ana musu kallon daga cikin mutane masu daraja a duniya ba. Cewa wannan abin ya faru ne a bangaren ƙwallon kafa amma dai wannan abin ya kasance dan adam ta kai. Farar fata mai suna Precision ya ci mutuncin bakar fata har ya kira shi da sunan dabba wato biri. Da wani makusanci lokacin da abin ya faru yake faɗar cewa fa wannan farar fata ya kira wannan bakar fata da suna biri aso biyar. Da kotu ta yi aiki akan wannan farar fatan sakamakon cin mutuncin wannan bakar fatar da ya dakatar da shi daga buga ƙwallon kafa na wasa ɗaya kacal. Tilasta wa ƙungiyarsa ta biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin tara sakamakon wannan cin mutuncin da yawa wannan bakar fata. An ɗauki tsawon lokaci ana bincike kamin a yanke wannan hukunci. Kuma farar fatan mai suna Precision ya yi amfani da rufe bakinsa wajen faɗin waɗannan kalmomin kamin ya faɗa. Ya ƙara bayar da wahala game da binciken tabbatar da kalaman da ya faɗa akan wannan bakar fata. Za ku ci game da wannan matakin da aka ɗauka akan wannan farar fata sakamakon cin zarafin wannan bakar fata har ya kira shi da suna biri. Mu jira a comment section. Allah kamar jagora.